mai ɗauki. Babu bawa ba saraki shugaba ne sitirata. Rabbu kai ka tsayar da raina inda zan ta farin ciki na. In ka ida mun nufina zan rabauta da wasiɗata. Na ga kofofin a buɗe inda ba a bauɗe-bauɗe. Sanda duk wani rai ya shuɗe su sinanan hattarata. Dole na yi ta kiran sharifai tun da dai na gansu faifai. Galimanoni ladifai sai na ce cika ƙora mata. Kai sharifai zan yi zance kar ku ce mai zai kasance. Tun da ba mai cin madace sai da su mafurar nagarta. Masu aikin tabbatarwa masu ikon dakatarwa. Rabbi ya gama kaddarawa sai na shimfiɗa ta. Babu rai in ba sharifai ba jiki in ba sharifai. Rayuwa in ba sharifai babu mai gane irin ta. Su sharifai sitira ce mai wadata mutum da dace. Wanda duk ya ci yawanci arzikin su miji da mata. Su ake kallo a ɗauke duk musibu nan a take. Su kadai aka yi wa aike kunci tushen kaddarata. Rayuwa in babu su mutuwa ce ba ku san hakan ba. Ce ka tambayi malamin ka da nasu da namu ba sa rufe ba. Banda su dacin ni masallatai sun rushe ban tsaya ba. Har da duk wata da'irar zikiri in ji Allah je ka duba. Wai su wane ne sharifai zo ka ji amsar tambayarka. Wata ƙasaitacciyar halarar Allah ce mara iyaka. Da take wansar da iko da mulkin Rabbi iya saninka. Ita ce rahama da albarka da aminci da kaka. Su sharifai wasiɗar Allah kenan zuwa ma'aiki. Su suke iya buɗe kowace ƙofar sadarwa da baki. Su kadai ke ba da kowace dama su ta rabo da ɗauki. Su kadai ke yi wa halitta gata komai yayi ta ɗauki. Su kamshi ne duk inda ka je suka san annabi yana nan. Su haske ne da sun zo komai zai bayyana a sannan. Su ne daraja da girma kuma su ne rahama hakan nan. Su mabudin kaddara ne komai sai ya bi su kenan. Su sharifai rundunar Allah ce san ba a taɓa ta. Su makami ne na kare dangi amma gun magauta. Su wadatar ce gaba ɗaya don kuwa su ne duniya ta. Su ne ramar hakika kaga fa su ne lahirata. Su ƴaƴan Fadima ne ita yar alƙiblar halittu. Fadima ita ce ta jallin annabiran tashin matattu.
danna subscribe kana ka taba ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.